mulki ba shirme ba, yau a kasata kama karya ake. Ya mai tsaye da furanni a saman tsakuyoyi, Ubangijin da yayo mai yanci shi yayyo bayi, suka wanzu a duniya wasu kirki wasu bulayi. Dukan wanda ya tsinci kansa kasar nan ya ci jarabawar duniya. Dandazon tarin azzalumai masu shanye jinin talakawa, ba sa kaunar kowa, burinsu kowa ya zamo gawa. Dubi yacce farashi ke tashin kere kowa, na rantse da Allah wasu ji suke tamkar a yau su bar wannan duniya. Suka suna can suna yawo a saman motoci, suna abin da suke so tamkar mu ba mu da yanci. Su kashe na kashewa, su ma hana wasu yin barci, silar su mutane na shan bakar wuya cikin wannan duniya. Na saman ya yi shiru, na kasan ma sun yi shiru, wa za ya ji tausan talakawa aru-aru. Yunwa ta fara kashewa, wasu tasa sun yi zuru, idan lamarin ya dore wasu sun kai wuru-wuru, to yunwa za ta saka su ta'addanci, burin ku ya biya.